الفاجر في القلوب شذاه وعبيره في القلب قد ناداه. هذا الجمال عن العيون مستر لكن يلاقي كل من لاقاه. أقبل عليه تراه سمحا لينا، أقبل ترى الإقبال في لقياه. هذا كتاب الله يحيي أمة ويقض دوما كل من عاداه. أقبل عليه تراه Hukumar makarantar Izzal Islam Academy ɓangaren Islamiyya wato Madrasatul Izzal Islam wanda take ƙarƙashin kulawan al'ummar College Road Anguwan Dosa Kaduna, wanda take kan adres mai namba 169 kan titin College Road Anguwan Dosa. Ta gudanar da yayan ɗalibai maza da mata wanda suka sauke Alƙur'anul Karim mai girma karo na 16 da kuma yayan ɗalibai waɗanda suka haddace Alƙur'anul Karim mai girma karo na 2. Ƙarƙashin jajirtaccen shugaban makarantar Malam Muhammad Katagun. Wannan taro ya gudana ne ranar Lahadi 18 ga watan Fabrairu na 2024 a harabar makarantar da ke namba 169 titin College Road Anguwan Dosa Kaduna. Taron ya samu halartar iyaye maza da mata da masu ruwa da tsaki na al'umman wannan anguwa na College Road Anguwan Dosa Kaduna. Ciki har da jajirtacce kuma bawan Allah sarkin anguwan Dosa Malam Idris Muhammad Waziri da sauran masu ruwa da tsaki maza da mata kamar irin su Alhaji Shehu Yusuf Ambursa da sauran ustazai da malamai, a ciki har da Chief Imam na masallacin Izzal Islam Malam Muhammad Sani. Abubuwan gwanin ban sha'awa dubi da irin tsare-tsare da aka gabatar da kuma haɗin kai da aka samu daga iyaye da kakanni da masu ruwa da tsaki wanda suka halarci wannan taro. A cikin bayanin nasa, sarkin anguwan Dosa Malam Idris Muhammad Waziri ya jawo hankalin iyaye maza da mata akan kula da tarbiyya a wannan zamanin. Inna hadhihi al-ayati al-karima لمن أرقى الآداب السمية والأخلاق الفضيلة. لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. بسم الله الرحمن الرحيم. وأما الذين سعدوا ففي الجنة خالدين فيها. Shugaban makarantar Malam Muhammad Katagun ya gabatar da nashi jawabi da godiya ga al'umma da iyaye da masu ruwa da tsaki na wannan anguwa College Road Anguwan Dosa. Daga ƙarshe muna yi ma ɗalibai addu'a Allah ya sa a ci gajiyan wannan karatun Alƙur'ani da aka yi. Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Amin.